Yau da dawo a karo na biyu, kamar yadda na ce, in zanga-zanga zami tuntuni ya kamata mu zanga-zanga tun a gwamnatocin baya na su Goodluck na su Buhari kaga yana da kyakkyawan niyyar gyara ƙasar nan, amma mutanen da ya bawa da zagaye kanshi da shi musamman arewacin Najeriya shekara 8 mu duba mu gani me aka yi mana, me suka yi mana. Sun gina arewar, sun bar wani foundation da ko yanzu ba a yi mana komai ba, za mu koma mu dogara da shi. Shi duk abin da yake kokarin yi ya gina arewar, amma kuma mutanen arewan su suke ci mai din duniya. Saboda haka aka yi ta a gama ba a yi nasara komai ba in ban da cin bashi. In kai magana yanzu da wasu za su ce ai muna da mai, muna da ana haƙo mai. Wallahi duk man da haƙe haƙowa yanzu a bashi muke, sai mun yi shekara 20 muna biyan bashi a haƙoman da za a yi. Saboda haka duk na gama iya bincike na in ga cewa wai ƙasan ma akwai kuɗi a ƙasa ne ko kuma babu kuɗin. Wallahi abinda bincike na ya tabbatar min babu kuɗi a ƙasar nan. In aka gaya muku halin da ƙasar take ciki, kowa sai dai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So ba komai ne gwamnati ko kuma manya suke fito su faɗa a musamman talaka ya sani ba, wani kanshi bare dauka ba. Amma dai iya abin da na sani shine mu dinga adalci, mu dinga yi kanmu adalci. In zanga-zanga zami tuntuni ya kamata mu zanga-zanga tun shekaru 4 na Buhari ya kamata mu fito mu zanga-zanga ta tashin hankali, tunda dukkanmu ba wanda zai zaɓi Buhari ba wanda bai mai kyakkyawan zato ba. Shi ma ya yi kyakkyawan niyya a kanmu, amma akwai wasu mutane a ƙasar nan da ba za ku sani ba, su ne gwamnati, wasu cabals wanda za mu fito mu faɗe su nan gaba. Wallahi su suke controlling ƙasar nan. Su kansu shugabannin sun rasa yanda za su yi da su. Na rantse maka da Allah, su suke duk ta yanda za ka bi, duk ta yanda za su bi, su kuma akwai hanya da za su bi. Yanzu shi Tinubu misali nake gaya ma, a farko da ya hau shekara 1 ne yana tunanin in ya cire wannan subsidy zai samu kuɗi a wadace da za su yi wa'annan same cabals din suka ce to mu je kai ga gani. Wallahi ya zo ya kasa. Yanzu bare iya cewa ya mai da subsidy bane, yana gani sun yi nasara, amma dai a ƙarshe bai da option yanzu sai dai ya mayar da wannan subsidy domin talaka ya samu sa'ida. Saboda tashin man nan ne ya rikita ƙasar nan gabaki ɗaya, komai ya canza. Sannan har yanzu talakan Najeriya yawancin mu wallahi muna kukan daɗi ne, ba ma fita. Na ce ba ma fita, bari in kwatanta ƙasashen turai da suka ci gaba da mu. Ka je nan Ghana ko Niger ko Kamaru, kaga yanda abubuwa suke da tsada na fitar hankali. Misali kamar Ghana yanzu mai ba muna sayan shi 700 da wani abu, su suna sayan shi 1400 da wani abu. To wani zai ce ai su ba su da mai, mu muna da mai. Man ma ina yake, duk yanzu a bashi yake. Abubuwan rayuwar duk wannan maganar da muke, to amma dole mu abinda za mu duba mu a nan Najeriya, rashin aikin yi. Inda a ce akwai aikin yi, duk wannan abubuwan da muke ganin suna da tsada ba lallai mu ga suna da tsada ba. To ita kuma a nan gwamnati ta shigo, ta kasa ba mutane aikin yi domin su samu kuɗin da za su sayi abinci. An koma bara, sai da fix mask, sai da kasanin dai barkatai a titi. Kaga wani abu da mutum ya rike yana shine ya abin da ya dogara da shi, shi zai sayar ya koma gida ya ba iyayen shi. Ba ma magana karatu ake ba. Muna kan wani time bomb. In kana arewacin Najeriya nan ka sani, ba ka je junction ba, akalla aka ga matasa daga kan ɗan shekara 6, 7 zuwa 40 yana kan titin nan tun safe har dare a nan yake rayuwar shi. To duk ran da mutanen nan aka ce sun gaji sun fito, to ba dama wani ya ce bai ki a busa ƙaho kowa ya mutu ba. Su kuma akwai su yanzu an yi frustrating ɗinsu, dama suke jira. Wannan dama ita ce ta zanga-zanga na in suka fito ba su ba su koma ba su kiyaye uwar ta watse ba. So amma ni abin da nake ji mana, in an yi uwar ta watsen ba lallai su ta shafi gwamnatin ba. Su suna da security, ba wanda za su bari ma ya shiga Abuja ya zanga. A iya garuruwan nan namu zami mu tarwatsa ɗan abubuwan da state government ɗin nan namu suka yi mana, duk da su ma su ne manyan matsalolinmu. Sun fi afka ma matsala akan gwamnatin tarayya ma, saboda ba sa wani abu da za su sauƙaƙa mana talaucin nan da za a samu aikin yi. Aiki gashi nan sai da shi ake offer, sai an sai da ita. Har yanzu mun ɗauka in gwamnatin aka caccanza su za mu samu canji, amma ba abun da ya canza. So saboda haka ina ja mana kunne, ban hana a yi zanga-zanga ba, amma in aka yi zanga-zanga akwai consequences. Mutane za su shiga bala'i, sai sun ji da na sanin me isa ma muka yi. Kamar yadda na faɗa a baya, talakan Kano ko talakan Arewa bai da abincin, in yana da abincin safe bai da na rana, in yana da na rana bai da na dare.
muddin aka ce an rufe gari an yi curfew na kwana 2 zuwa 3 to ba magana zanga-zanga ake ba, magana ta kai ake a zai a ci abinci, sannan mutum zai fara harin gidan makwabta da sauransu. Kuma 'yan sanda da sojoji da jami'an tsaro a shirye suke su hana, don ana ba da doka a harbin mutane da suke. Najeriya ba sanin haƙƙin ɗan adam aka yi balle ka ce za a bibiya. Daga nan za a fara shigowa da wasu harkoki daban-daban ta human right, a samu sponsors donors su fara shigowa a tarwatsa ƙasar, mu zama kamar irin su Libya da dai sauransu. So ina ba mu shawara in za mu yi zanga-zanga to dole sai mun haɗa kanmu, sai mun samu masu faɗa a ji a cikinmu wanda muka tabbatar ba za a yi compromising ɗinsu ba, gwamnati ba su siye su ba, mun yadda da su za su faɗa mana mu ji mu fito mu koma to wannan shine na san za mu iya zanga-zanga mun shirya. Amma yanzu wallahi Allah ba mu shirya ba, amma mun ce mun shirya zanga-zanga ta lumana mun shi za ga har yanzu ba wani jagoranci na wannan zanga-zanga a arewa, saboda kowa ya san muddin aka fito ba to bai da control. Kuma wa za a nema? Gwamnati kai za ta nema, kai ka kira mutane suka fito, ka ce kuma zanga-zangar lumana, ka san kuma ba zai yi a zanga-zangar lumana a nan, saboda ba wani abu da zai sa kai zanga-zangar lumana, mutane ma ba su bari. Saboda haka mu yi haƙuri, mu yi kira ga gwamnati. Wannan abubuwa da na faɗa a farko, in gwamnati ta yi su to ba baka lafiya ciki lafiya. Ina ga an ɗauke wa mutane nauyi kuma za su fara tarin wani abu. Abin da na manta ban faɗa ba, wutar lantarki ta wadata. In ba wutar lantarkin nan ba abin da za mu iya. Ana ganin kasashen nan kanana da basu kai mu ba duk ga sunan suna da wutar lantarki. Mutane wanda suke rayuwa a irin su Kamaru, Ghana da sauransu 'yan Najeriya sun san abin da nake faɗa. Duk sun fi mu ana ce mana giant of Africa, amma wallahi mu kasashen nan kanana duk sun fi mu ci gaba. Sun wadatu da ayyukan yi, sun wadatu da wutar lantarki. Za ga an je ba wanda za ka shiga gari ka fita ba wanda zai tambaye ka sisi, saboda matasan garin duk a wadata suke. Amma na an dora mana wani talauci na ba gaira babu dalili, mutane suna cikin bala'i. So amma fa duk wannan bala'in da nake faɗa, in aka tashi aka ce za a yi zanga-zanga ta wannan hanya a yanda muke, a yanda mutanen mu ba su da discipline, ba mai faɗa aji, kowa ta kan shi yake, ba mu da tsari, ba dokar traffic light ma ta ba mu ja mu tsaya ba mu sani ba, balle mu samu haɗin kan da za mu zo mu magana har mu canza gwamnati da zanga-zanga. Wallahi ba mu bane. Saboda haka wannan gaskiya ne, wanda ya ɗauka ya ɗauka, wanda ya ji ya ji, in kunne ya ji jiki ya ji. Saboda haka wanda kuma ya yi zagi shi ma damarsa ce ya yi zagi, amma mu dai na faɗi gaskiya a iya tunanina, a yanda na san 'yan Najeriya da mutanen Arewa. Dole sai mun sake shiri, sai mun dawo mun yi tsari, dan ko yau aka ce an raba ƙasar nan to fa mu ne a baya. Kuma duk abin da 'yan kudin nan suke duba a ƙarshe fa magana su a raba ƙasar nan, saboda suna ɗaukan mu ce ma zaune ba abin da muke tabuka a ƙasa, saboda ɗan arewa shi ba abin da ma yake yi da ƙasar za ta mora. Su suna ganin suna da maiman nan da gunsu yake kuma mu kuma to ran da aka ce an raba ƙasar nan ba mu dogara da komai ba. Noman nan da ake yi da yawan mu ba iya shi mun kai, da yawan mutane ba wani abu da ƙasar ma take mura. In ka ce ai kuɗin mu ne na ƙasar nan, tax ta ya kake biyan tax? Ba wani abu da kake ma da zaka biya tax. So amma na san da yawan mu akwai wanda suke biyan taxes din kuma gwamnati ba sa gani a ƙasa. Akwai abubuwa da yawa, amma gaskiya in muna so mu yi gwamnati su saurare mu, sai mun haɗa kanmu, sai mun yi tsari, muna da control na al'ummar mu, musamman matasan mu. So amma an ɗora mana yunwa da talauci da jahilci, wanda sun san in muka samu ilimin mutanen mu suka waye to su ba su zauna lafiya ba. So magana ce wannan mai faɗi mai tsayi, amma da wannan nake so in rufe magana ta, sai kuma abin da ya biyo baya in mun ji wani abin za mu ƙara zuwa mu baku shawara, mu gaya muku kuma halin da al'umma suke ciki musamman. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba wa ƙasar mu lafiya da jihohin mu, Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya kawo mana sauki a cikin wannan ƙasa ta mu. Nagode, sunana Ali Jita, ko da yaushe.